بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وannan sako ne zamu tura ma gwamnatin Najeriya eh wanda ke tura sakon shine Abu Abdullah wanda an kafi sani da suna dogo gide oh wani ne na kama wayannan daliban an makaranta kuma daga jiya na tura maka wani sako shine kuma zan sake